Kai, yau ina za ka ne? Kai, yau ƙara min daraja, malam nake. To malam yau ina za ka? Dan tafi can suna jira na zan je ɗora hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma kafin ɗora wannan addu'a, billahi da zai na ja musu wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan wa jazaohu jahannama. Wa aka shi? Iya. Waye ya kitsa da za ka ja wannan ayar? Ka san me take nufi? A ni ma dan shige ne naga ana jan ayar sai nace to na rike ta na san wannan addu'a ce mai muhimmanci. Kaga jahilcin ku. Shi yasa ake gaya muku koma makaranta. Abinda ayar take nufi wanda ya kashe mumini da gangan shi ma a kashe shi irin kitsan da yi masa. Haka kurin ba ku san abu sai ku dinga janyowa. Ki dalla tafi. Ku koma makaranta da Allah. Au to. A lalle. Ka ce ta wannan aya haka take nufi. Au. To li'ila fi qur'an aniyar kuwa tafi. To shi wannan tsoho wai wa ya kahe to da za a ja masa wannan aya. A